kurare shan bugu garde da kwace kudi zancan gaba boko iskure da awa da gane na yi cincibe kuma ga kafar ta wada targade kurare da shan bugu garde da kwace kudi zancan gaba boko iskure da awa da gashi yayi cincibe kuma ga kafar ta shida targade Salam salama ya jama'a empero na Kano dauke da baituka barka da warhaka ya sallah da hidindumu ya kuma ayyuka ya hankuri da mu ya jama'ar da sake rashin lafiyar jika zance na tattaro ba zagi kuma baba adam bane yan haka baba tun fada bane ko ka ja ne fada tone zani ka maka mutum biyu suna da cutar zuciya rabbana ka basu waraka mai hada da dawa fada wanda ke kashi da hasada ban shiga ruwan da kai kada dan zarrasa jiki da rai dada ana fadin wanzan bai san jarfa haka ne da nayi tambaya ka gaya da wanda ke gaishe ka ko bai amsa ba kai kabiya in anya maka kyauta ba da tukwice shi ne zaman gaskiya shimfidar fuskata fita ta bar ma ina biri na gada labarin falke da yaro na daudar rusa sun fi guda shida danna na kasa da nuna mai kyashi ake kira hasada hasada na cinye ayyuka yawan fada a barwa karnaka ba ruwan magyada tsanuka dan rabbana ke afe laifuka zuciya na san wanda ka sa ta farin ciki a duka lokuta dade musaya ne ko da uwa mai tambaya fa baya bata mun sani ko ki bai ki dade ba a wanga zance a tabbata mai da mahawakaci ne wanda yayi nisa bai jin kira na sani aiki da ilimi da tunani shine ka kore da na sani wanda ke mantuwa lallai shine yake bukatar tuni a fim ina kaunar alinu rashin sani ya fi dare ya duhu mu bar fada mu harade sahu ban san fada inda akwai suluhu ni na sani rabon kwado duk rantsi an ce baya hawa sama zafin nema ba shi kawo samu ko a yanzu ko ko an jima wannan ta sa ni komai zan nema zan yi ne cikin lallama rabon kana ka ne kar ka matsawa kai wajen bidar duniya abinda ya haye ma kai kar ka rufe ka je kayo tambaya maza ta shi kar ka zauna nemo wani halal shi ne zaman lafiya ban gudu babu gurin zuwa rayyana samaya afuwa tagiya kanta da kokowa duk mai rai dole zai mutuwa ruwan da yadda ke ka wannan shine ruwa wannan ba musu in za a maka kwace aka dauko bindiga kyale ka bar musu sarkin yawa ya fi sarkin karfi da sai na ce maza ka bar musu mai bin iyaye wannan shine na gaba anan da kuma lahira mu kaurace wa boka ba kyau shirka dan Allah mu ya hatara wale mana da mu ne sannan kuma babu kyau mu dinga dan kira zarrake mai bani shawara sana'a kama ka barbara yan mata ku dada hatara dan wasu mazan sun iya yaudara zo mu cito ya fito wanda ke zancan ga tabbas yake yaron da yayi kewa yan an duba babban da ruwa yake rakomen da ke shanye ruwan kasko abinda kunya yake
babba babba ne ya girma shi zai sa yayi wa yara fada amma fa babu girma gon babba idan ya je ya nemo fada koko idan ya zauna yan gulma suna zuwa su kawo rada kai da kaya mallakin wuya ilimi zaman lafiya ba tuwo idan ba miya kuma waiwaye a doga tafiya mage za ta kama bera dan natsuwa har wata santa take karamin almajiri muryar kolo in ya ji labewa yake ba ni san cutar kurma dan maganarsa ba fitowa take hakiya ba da shi gummai shi in babba ne ko kuma kankani manya su dinga jangir makar su zubar da shi ina yin tini duk wanda ya biye wasan rai karshe ya kanyi dana sani zuciya ka bi ta kabata baiwa zara ta bar wata sartse na tsoron matse fata kuma da me sa a tsorata.